bayanan da ake yi, please. You are going to tell us me ne kuka gani a wuri. All right? Yes. Don muna wani wuri wanda ke gaba ne mai muhimmanci nan din. An fahimta ko? So please listen to me. Are you okay? Can we proceed? Yes. Yeah, you can. Okay, so now listen attentively as he says. Yes. You are welcome once again. Kaga, gida. To, yan Hausa ne? To, madalla sannunku da zuwa. Yaya hanya ya karatu? Allah ya dafa mana. Gaba ɗaya kenan. Wannan gida mai tarin tarihi da kuka ganshi, gidan Makama, gida ne wanda yake na ɗaya, don dole zai zama to na ɗaya kafin na biyunsa shi wancan kenan. Wannan gida an gina shi a 440, shekara 583 kenan da suka shige. Kuma wannan gida mai ɗimbin tarihi da albarka, gida ne wanda sarkin Kano Abdullahi Burja, listen, these are the main important abu. Gida ne wanda sarkin Kano Abdullahi Burja ya gina wa jikansa sarkin Kano Muhammadu Rumfa. Wannan shine ginshikin makasudin samun nan wajen. Gida ne wanda sarkin Kano Abdullahi Burja ya gina wa jikansa sarkin Kano Muhammadu Rumfa a wannan shekara 583 da ta shige kenan. Abdullahi Burja? This is the problem. Kai kana front, wani can ma ya rubuta kuma kana. I don't want to be disturbed. Ku listen sai ku ji da karfi na faɗa fa. Abdullahi Burja, listen, I'm going back again. Abdullahi Burja, sarkin Kano Abdullahi Burja shi gina wa jikansa sarkin Kano Muhammadu Rumfa nan gidan a wannan shekara 583 da ta shige. Malam kaji? Shi kuma Muhammadu Rumfa da ya zo kan mulki ya gina can gidan sarki da muke da shi yanzu, kuma muke alfahari shi, muke kuma kasantar da komai na sha'anin fada a cikinsa wancan, wanda a yau wancan gida ina shekara 572 kenan. Dan kafin a gina can ya karɓi mulki, ya zauna a nan, ya kuma yi mulki na iya ragoro na shekaru, wanda iba wa mutanensa dama su gina masa sabon gida wanda zai ɗauki dukkan abin da yake tare da shi. Wannan shine dalilin da yasa aka gina wancan gari guda ya koma can kuma da zama. A cikin can akwai fada, akwai bargasa, akwai wajen iyalinsa, akwai dazuzzuka daban-daban ma, akwai makabarta, akwai duk akwai a cikin can wajen. Bayan haka a ƙarni na 19 tura mulkin mallaka da suka kawo karatun boko arewa gaba ɗaya, su ma da suka zo aka fafata da su a nan gidan suka zauna. Ga irin bindigogin da suka yi amfani da su wajen wannan yaki, ga ƙarama nan, ga babba a nan bayan. Wannan su ne bindigogin da tura mulkin mallaka suka yi amfani da su aka yi yaƙi tsakaninsu da sarkin Kano Aliyu Babba, shine sarkin da suka samu a kan mulki. Sarkin Kano Aliyu Babba an yi gwabza yaƙi da shi a yayin da tura suka samu nasara, suka kama shi, suka tafi da shi Lakwaja, suka naɗa ƙaninsa sarkin Kano Abbas. Wannan shine tarihin yadda turawa suka samu dama a nan garin. Akwai tambaya? Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? Kuma akwai tambaya. To me tambaya? Ake za ka da shi. It's categorically clear. Sun zo 1903. We are in 2023 now, ko? Then you minus. Wannan tukwane ne wanda yake muka samu ɗaya daga cikin collections mu da muke da su a cikin nan kenan, wanda aka samu cikin Kano Metropolitan ko kuma cikin Badala ɗin ke. Wannan su ne tukwanen da ke tabbatar mana cewa wayannan mutane da suka rayu a wannan lokaci, zubunsu da siffarsu kamar shi ne wanda ya zo mana a cikin alƙur'ani mai girma, mutane wanda suke kama Adawa da Samudawa ke. Don in an tabbatar da cewa wannan an dafa abinci a ciki, ta ku ai a yanzu sai a dafa wajen mutum 100. Kuma an ce sun ajiye shi kamar randa, mutum ya zuba ya ɗebi ruwa ya sha, kaga sai ka duba girman waye mai shan ruwan da kuma yadda ake zuba. So to wannan shine abin da suka yi amfani da su a wannan lokutan nasu. Kuma bayan haka wannan wajen ya zama museum ne, bayan su wannan turawan sun yi embedding nan garin
kuma sun samu dama sun canja sarauta, sun kafa duk abubuwan da su kafa na ainihin yadda tsarin suke, sannan suka dora. Don haka suka zauna a nan gidan kafin shi lugat a gina masa gida a can GRA kenan, ita tashi daga nan koma can. Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? kowa su za ka yi shi kai hausa na sama duk wanda suka zo za ka gansa nan yayi mako wannan shine zaure. A wannan zaure mun saka abin da ainihin mutan da suke yin gine-gine na wannan irin wannan gine-gine masu dadewa wanda ake ce musu monument kenan. Wannan monumental buildings an yi su ne haɗi da jar ƙasa wacce ake local plaster ga ta nan, akwai ƙasa, akwai makuba, akwai ɗorawa, akwai hakukuwa kamar su ciyayi da gashin dabbobi da wanda ake haɗa a yi wani bulo wanda suke ce masa tubali, su mutanen daɗin kenan. Wannan tubali da shi ake gine-gine a zamanin su kuma har zuwa zamanmunukan da suka shige baya kafin bature kawo irin nashi na bulo kenan na siminti. Saboda haka a irin wannan gine-gine muna da tarihin badala wanda da ita ma da wannan system na wannan kabubuwa aka gina ta. Muna da wurare kamar su gidan dan Hausa, masallacin Kano, ofishin da tura suka zauna da shi kansa nan gidan. sake daki sai na bi gidan dan Hausa nan ko ganin suna in ya nuna sai ka dauka. Wannan gidan dan Hausa, wannan masallacin Kano ne, wancan ofishin da tura suka zauna a nan gidan kenan bayan sun embedded nan. Wannan rumfa college kenan, makaranta ta farko da tura suka fara ginawa. Idan mutum ya gama nan gidan Makama elementary school wanda aka gina ta a 1934 to zai samu dama ita rumfa college, ita ce high school kenan ko secondary school kenan. Daga nan kuma sai in ya samu dama tunda lokacin farkon bokon ne ko su kai shi Ingila ko kuma inda Allah ya albarkaci dai karatun sa ya tafi kuma ma su bashi aiki da abin da zai zama to wannan shine karshen dai college a lokacin da tura suka zo. Wannan gidan sarki ne wannan da na baku labarin sa na cewa Muhammadu Rumfa ya gina ya tashi. Wannan kuma kaɗan daga cikin ƙofofi ne, akwai ƙofar Nasara da ƙofar Kansakai wanda suke cikin badala. Ita kuma badalan nan hasko nan da wani wasa ita kuma badalan nan dan ya ka sai dauka dan haka nan zai dauka ai nan zai. Wannan shine map din badala wanda izagaye Kano gaba daya. Akwai kofofi guda 15 a jikinta. Ɗaya daga cikin sarakunan Kano wanda ake ce masa sarkin Kano Gijimasu, dan Warisi, dan Bagauda, dan Bawo kuma dan Bayajidda. Wannan shine genesis ɗinsa. Shine ya fara gina wannan badala wacce ta kasance a gini nau'i kashi uku. Muhammadu Rumfa bayan shi yayi nashi sarki Gijimasu, Muhammadu Rumfa ya zo yayi nashi, lastly kuma a daular Fulani Abdullahi Bayero ya ƙara kofa biyu wanda ita ce da sabo kofar famfo da kuma sabo kofa wacce aka gina domin 'yan makaranta su samu damar zuwa wancan kwaleji da nuna muku Rumfa College. Wannan kofar famfo kuma shine lokaci na farko, karo na farko da tura mulkin mallaka suka sako a ruwan famfo daga can dam din da aka gina shi Calawa kenan shigo cikin birnin Kano. To dalilin da yasa aka yanka wajen aka samar da kofa inda pipe din zai shige, to shine aka ce masa kofar famfo. Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? Wannan su ne kofi guda 5 daga cikin 15 da muke da su na tarihin Kano. Wanda ya fara kofar duka wuya. Check the council here. Yes. This is kofar gadon kaya, kofar na isa, kofar kabuga, and lastly kofar wata. British colonial masters enter Kano or invaded Kano through this gate. Wannan kofar kabuga din kenan. Saboda haka wannan ne yasa tana ɗaya daga cikin it has a significant importance in the history of Kano. Ita wannan kofa ta kabuga. Ita ce suka shigo ta yankin inda take. Kuma ainihin sunanta a da kafin ta zama kofar kabuga sunanta kofar Zaria. Saboda can ne direction inda zaka dauka kafin da ai wannan abubuwan na zamani inda zaka bi ka dau hanyar Zaria ko inda aka yi. Wannan shine asalinta. Akwai mai tambaya? To menene tambaya? Na ga huji adana ne a kofar. Wannan wasu sun ce a wannan
gwabza da aka yi ana kyautatan harbi ne na mayaka, wayansu kuma sun ce a'a yayin kera wannan kofar abubuwan da aka saboda ba mu da walda, ba mu da kayayyaki wanda yake zai nuna zamani. Duba irin hikimar da mutanen da suka yi wajen attaching din each portion yadda ya bada wannan large piece of metal din wanda ya zamanto kamar kofa kenan ko kyaure ko kuma wani abu wanda yake a lokacin ma karci nawa ne suke jansa sannan mutane su samu shiru. So to wannan effort din da suka yi kenan. Sai waye kuma mai tambayar? Wannan mobilization din ya ba O shine tambayar da aka yi? To madalla. To ina da zo ka fara da haka. Koma haka audience. kai ka zo kusa da Yau. Kai tsaya daga nan ko daga nan inda zaka rika yi. Su tsaya daga haka. Wai su tsaya daga can. Tsaya daga can. So wannan shine a daki na uku wanda yake magana takaitaccen tarihin Kano da kafuwar garin Kano da achievement da aka samu a cikin 'yan takaitaccen shekaru wanda ba kowanne za a tsaya ta abin nan su ba lokaci. Wayannan duwatsu ne from the Stone Age period, that is in the origin of man. A cikin yadda taswira ko kuma kasancewar labarin yadda mutum ya rayu ko kuma ya samu wannan duwatsu an tabbatar su ne wanda mutanen da suke amfani da su wajen rayuwarsu. Wannan dutse ne wanda yake suka kaifafa shi suna yanke-yanke da su. Wannan kuma idan suka buga suna yin ashana da take ba su wutar da suke girke-girken su. Wannan suna nike-nike da shi da sauran abubuwan duk da sukan yi da duwatsu za ta stone tools kenan a wannan lokaci. Towards Iron Age wanda ya discover iron a wannan era din shine ake kyautata su wayannan mutane na da sun samu hikimar dafa ƙasa yadda suke cire karfe daga cikinta. A wannan lokaci ne suka zo da hikimar yin kayayyakin da su kare kansu daga abokan gaba ko kuma su yi gari su kare shi daga murfi kamar wannan ƙofofin da sauran abubuwan da a lokacin su technology da Allah sun samu suka iya yin su. To a wannan era din kenan. Wannan kuma impression din yana bayani ne haka haka wannan impression da yana haskawa na baya ma suna gano. Wannan impression din shine yake bayanin a shekaru dubannai baya lokacin da shi Kano ya zo da iyalansa ya yo hijira daga wani ƙauye da ake ce Gaya, ya zo duba wannan dutse. Akwai abin da izo nema kamar da na gaya muku baya tama wanda da ita ake karfe da kuma namun daji wanda suke tunda mutanen da suna rayuwa ne akan hunting and gathering, saboda haka zai samu nama kuma zai samu sana'a. Wannan shine ikawo Kano nan area, ya zauna akan dutsen Dala da 'yan uwansa su Dala, Fanisau, Tanagar, Santolo, Jigiriya da sauransu su bakwai ne. Wannan shine isa suna zaune a saman da suka yi yawa suka hayyafa shine suka dawo ƙasa suka kafa karamin community wanda in girma Allah ya masa albarka ya zama Kano a yanzu. Kano ne da sunansa kenan. To wannan abu da suke na gargajiya shine suke tsumburburawo shifin kenan a lokacin babu magana tun da dubulnan shekaru ne. Wannan a karni na 12 shine lokacin da musulunci ikarfafa a duniya har ya kai ga shigowa a halil magharibi, that is sub-saharan sahel kenan ko shine masu ainihin zuwa kasuwar kurmi su sai kaya su kai can garuruwan su larabawa ta nan hanyar musulunci shigo. Wannan shine lokacin da ya zo aka rusa wannan abu da ake na da aka ci gaba da aiwatar da addini kuma har zuwa yanzu. Shine takaitaccen bayani na Hausa, wannan formation da yake magana Hausa bakwai da banza bakwai da garuruwan da aka tura su 'ya'yan sarauniya su yi mulki da inda aka tura 'ya'yan baiwar ta su yi mulki su ne banza bakwai kenan. Wannan garuruwan kenan. Sannan muka dawo Kano, wannan shine gidajen Kano wanda yake nuna bayani na tarihin Kano. Akwai gidaje guda 4 wanda ya haɗa da gidan Bagauda da gidan Muhammadu Rumfa da gidan Kutumbi. Sannan Fulani da suka yi jihadin, saboda jihadi in aka ce jihadi jaddadawa ke ba wai kawowa ba. Wannan sun yi jihadin sun jaddada, wannan ya ba su dama suka samu mulki. Kuma a yau akwai mutum 15 a cikin gidan Fulani wanda ya haɗar da mutum 58
wanda suka yi mulkin Kano tsakanin Bagauda sarki na farko da kuma na ƙarshe yanzu Alhaji Aminu Ado Bayero. Wannan su ne mutanen da suka yi mulkin Kano. Kaɗan daga cikinsu mutum 9 su ne wa'annan. Mutum 9 nan wannan shine Aliyu Abdullahi wanda tura suka yi fada da shi suka kama shi suka tafi da shi exile. Suka nada kaninsa, bayan sun nada kaninsa ya rasu babban wansu yi karba, bayan ya rasu Abdullahi Bayero ya karba, bayan ya rasu babban ɗansa suka samu matsala da gwamnatin wannan lokaci, kaninsa ya karba ya rasu. Shi ma sarki Alhaji Ado ya karba ya rasu, aka nada jikan wannan Sunusi na daya wanda yake da can suna da shi, shi ma suka samu matsala da gwamnati aka cire shi, sana aka nada yanzu. Saboda haka wannan su ne guda 9 daga cikin guda 58 da muke da su. Wannan kayayyaki ne na yaƙi wanda aka yi, akwai bindiga, mashi, fari da baka, inda ake zuba alburushi, silke, riga mai asiri, garkuwa, takobi, wuka da kuma kayan farauta. Wannan ita ce angara wanda idan an kashe dabbobin ake zuba a ciki. Daman ita angara jaka ce ta fata ko ta wani abu dai wanda zai ko yanzu mutum ya rataye abu wanda zai zuba wani abu, a hausance sunansa angara. Wannan fuska ce wacce mutum yake sa dan ya batar da kamar sanan mutuntaka, dan dabbobin su tunanin dan uwansu ne wanda ba su samu matsala ba. Wannan gatari ne da wuka da hula duk ana amfani da su fafusuli saboda farauta ne. Akwai mai tambaya? Ina da tambaya. Mecece? Bayan kama shi Abdullahi Babba a ina yake kwance a yanzu? Shi Abdullahi Babba sarkin farko bayan kamawa da turawa suka masa, bayan sun kai shi exile, ina ya rasu? A san ya rasu Lakwaja kenan. Na. Da shi da sarkin Katsina da sarkin Sarkwato sarkin Musulmi su ne 3 wanda tura mulki mallaka suka yi exilin suka kai su can Lakwaja with the intention of taking them to the royal court. Shine ai su sojojin sarauniya ne, we are colonized by British government. Kuma a can su monarchical government ne, sarki ko sarauniya ta ce mai komai. Saboda haka an tafi da wannan kamar fursunoni ne na yaƙi, za a kai su can. Kuma eventually an gina musu gidajen su, wani dalilin yasa suka ce su bar su anan, kuma dukkan su anan ne kaburrukan suke da iyalansu da komai anan. Akwai mai wani tambaya? Amin. Gani nan. To menene? Shi Kano din bayan rasuwansa ne aka sa sunan jihan Kano ko kuma tun yana da rai yana mulki aka saka? Listing kun ji abin da ya ce? To listing shi Kano bayan ya samu wannan sunansa ne da wanda shi ya zo. Mutanen da suke zuwa nan wajen purchasing din ko kuma abin nan na sana'an da yake yi na yin wannan kayan kere-keren wajen siya ko mallaka ko bagin, tunda a da suna yin trade by barter ne, ka kawo mun dawa in baka kibiya ko ka kawo mun gero in baka gyada. So to suna zuwa nan suna cewa bari mu je wajen Kano mu siyo kayan noma ko mu siyo wani abu. Wannan shine ija duk mutanen da suke area daga nan ko ina ne in za su zo nan area tunda ba shi da suna, suna cewa za su je wajen Kano ne makeri su yi kaza. Wannan bayan ransa da bayan sa da jikokinsa da sauransu, saboda mutanen da suke zuwa sai suka ci gaba da kiran nan area da sunan wannan mutum. Shine abin da ya faru. Wannan shine fada, ga sarki nan a zaune. Wannan shine ainihin fadan da ake magana a kai, wanda ya Muhammadu Rumfa ya mulki jama'a kafin ya koma gidan sabon gidansa can, da kuma sauran inda aka gabatar da dukkan wani abubuwa na wanda ya kasance a fada. Wannan mun gina shi ne domin mutanen baya, mostly yara da ake kawo su exposure da sauransu, a nuna musu cewa wannan haka sarki ke zama akan karaga in sun je fada. In kuma mutum bai samu zuwa ba to dai nan dai fada ce. To ga sarki da ake expecting in ka shigo ka gani, gashi akan karagarsa, ga kayayyakin sarauta wanda ya haɗar da alkyabba, rawani, fulallika, matasai, takalmi, sandansa na girma, kilisai da duk abin da ya danganci sha'ani na fada inda sarki ke amfani.
to shine wannan. A baya akwai ragowar musical instrument. An gyara. Ba shi wuri da akwai kuge, akwai fere, akwai algaita, akwai kaho, akwai tambari da sarki kadai ake kadawa a tsari irin ta masarautar Kano. Akwai takalmi gashin jimuna wanda shi ma sarki ne kadai ke amfani da shi. Akwai mafifici gashin jimuna, duk kaya ne wanda yake mallaki shi kadai sarki ke amfani da shi. Wannan kowa zai iya sakawa daga mai unguwa zuwa sama da shauransu. A nan akwai tagwayen masu, akwai kakaki, akwai sanda na girma, akwai rawani, akwai majanyi, akwai takalmi wanda yake ake mahaya doki suke amfani da shi. Akwai ragowar musical instrument wanda suka haɗar da goge, shantu, kuntukuru, kalangu, kuge, garaya da kuma ganga ta manoma ko bishi kenan, ko kuma ta yan farauta da ake ce masa a gangi kenan ko wannan kaɗan daga cikin wannan musical instrument kenan. Sannan a nan baya akwai kayayyaki na doki wanda yake ainihin sababbi ne aka kawo su, kada ne aka yi amfani da shi aka kashe shi aka yi yin wannan kayan doki da shi, ga yadda ake wa dokin kwalliya da shi. Wannan bawan Allah sunansa Mujtaba Abubakar, wanda yake ƙani ne ga sarkin Kano wanda aka yi examen ɗinsa. Baka da su ba. Dakata zan kirawo ka ina. Wannan kayan dokin kenan wannan. Gashi nan yadda aka je mai kan nasa ake amfani da shi akan wannan dawakan. Ga kuma ainihin wannan jelarsa ce a baya, sannan kuma ga siddi, ga linzami, ga duk abin da ake amfani da shi wajen sarrafa ita wannan dabba da ake hawa ake tafiya yaƙi ko tafiye-tafiye da ita ce doki kenan. To mu je. Akwai tambaya a nan. Kai mai tambaya dangane da abin da ya shafi kayan sarauta da kayan kidan nan. To akwai tambaya. Tsaya. Wannan lokacin kamar suwa da waye ne suke musu kiɗa. Suwa. Su wannan sarki Rufa. Tun da nuna mana kayan kiɗan su kamar da waye ne suke musu kiɗa a wannan lokacin din. Gaskiya ne ban sani ba. Tunda magana ne kowane sarki da makaɗansa, kuma particularly muna nuna ma ne concern ɗin ma nan akan maganar sarki ne ba jama'ansa ba, Kayan tarihi. kuma kayansa a nan ai ba a kawo gangan wani ba ko na a wannan fada ake kiɗa da ita, kaga ba a sa sunan makaɗin ko maroƙon ba, kuma duk abin da yake nan muna maganar fada ne intiyali ba wani ba kuma. To wannan shi ne Zallan fada. wannan ainihin tarihin dalan gyaɗa ne briefly, wanda yake a wannan karni baya. Wannan ita ce dalan gyaɗa da aka yi tarihinta, aka yi nomanta a Kano. Ga ta nan miliyoyin buhunhuna su ne suke yin chef guda ɗaya na pyramid. Wannan yadda ake gwada ta daga wannan ainihin iskeli, yadda ake shuka ta, yadda ake busar da ita, ake zuba ta a buhun algarara, yadda su tura suke zuwa from Barclays Bank da wancan dan buhun algarara a ciki kudin suke wanda suka tsinci suka kunshi anini, ahu, taro, kwabo, fan daya, fan biyu da duk shauran shillings da shauransu. To wannan su ne abin da suke zuwa ake wannan sayayyan da shi. Sannan a nan kuma akwai ragowar kayan da muke noma kamar su ainihin shinkafa, wake, dawa, masara. Kayan noman kuma sun haɗar da su garma, su fatanya, su magirbi, su lauje da duk sauran abubuwan da ake harkar noma da shi. A nan kuma sport gallery ne, wasu sha'anin al'adu kenan na wasanni. Akwai kokawa, akwai dambe, wannan shaɗi ne na sullubawa, wannan shaɗi ne shi ma na fulani, wannan kuma langa ne. Duk ina ɗaya daga cikin abubuwa na wasanni na al'ada na mutanen Hausa da kuma community ɗinsu. Akwai mai tambaya? Akwai tambaya? To bismillah.
a yi hankali da kofa haka za ka ɗauka su haka za su yawwa haka don haka ne story line hankali ba haka za ku yi haka za ku yi saboda nan ne za mu ga haka wannan islamic gallery kenan akwai shika-shikan musulunci guda 5 wanda ya tabbata ainihin a cikin addinin musulunci su ne wanda ake fara yin imani da su sannan mutum ya tabbata musulmi shine imani da Allah guda ɗaya sannan ya tsayar da sallah a kullun sau 5 yi azumi lokacin da watan ya kama ibada zakka in Allah ya bashi dukiyan bayarwa sannan ije hajji shi ma in Allah ya bashi dukiya sannan na ƙarshe 6 shine ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau wannan su ne shika-shikan musulunci kenan that is pillars of Islam anan haka abinda muke nufi da wannan shine kiskali kenan wannan kiskali shine ainihin mode of ancient school wanda ake propagating din addinin musulunci kamar ga malam nan yana zaune akan buzunsa ko kujera tabarma wannan shine kiskali ana gina ta ne da kara da ciyawa da sauran abubuwa a wajen gari ko kuma inda ake tara yara almajiran ake koyar da su sannan idan mutum ya sauka ana bashi wannan shine certificate ɗinsa idan mutum ya sauka izu 60 shine chapter wani the whole alquran kenan wannan kaɗan daga cikin malaman da suke koyar da tarbiyya ta addini shine ya haɗar daga izala tijaniya wannan ma daga tijaniya ishaka rabiu kenan wannan nasiru kabura daga adriya kenan wannan yadda muke lissafin lokuta na sallah da al'amura na addini wanda ya haɗar da yin azumi sallah da duk abubuwan da luna kalanda kenan wannan kabarin shehu usman dan fodiyo ne a Sokoto that is Mausoleum kenan wannan kuma jihad message ne da rubuta a garuruwan da aka yi jihadi gaba daya wannan kuma tuta ne na jihad wanda aka yi ba garuruwan duk da aka yi yadda da jihadi din a baya nan wajen akwai kwarekwaryen tarihin mai tafi ne shi wannan mai tafi ne shi ne ainihin kamar kakan yan boko haram ne ma a tuwa shi ne kawo sa wannan matarsa ce da yarsa bayan wannan gawarsa ce an ya mutu ne nan aka daga shi dan a dauke shi wannan su ne suka kashe shi wannan matarsa da yansa bayan an kama su ban shi abin nan aka mai da su don shi mutumin kamaru ne ba dan najeriya ba ne to abin da yake faruwa ke har jibi ma wanda suke wannan suka aiki ba yan najeriya da cikin irin wannan makarantu da alkur'ani da hadisai da abubuwa da dai littafai wanda suke taimaka mutum wajen yi addinin sai da ya kamata to wannan kenan sauran ma a rarrabu da bayan banan bani gani hannunka ya rufe da yan rubutu gani kan bari shi baya hotunan baya da mata sai zan bude ba da yawa ina daukar rubutu bari zan bude wasu za su iya zama a banda kada tare rubutu a koma baya a koma baya yawa alright to in na gama video zan dauki hoto amma hoto kan su dakta su shigo inda bidiyo da kuma shiga ba a bidiyo kan shiga bai shiga ba dakta za su daya a dungun nan daya bidiyo da Haji ya bari mu gaba sai ku biyo ni to wuce mana to ai baka tafiyan ne da wuri na'am malama suna Dr. Asiru ne this is Invasion Gallery yanzu za a yi bayani mutane ba sa yawa da ne to dauki kasa mahaifar sai ta sai a yi bayani kai nan bature ne yake ba da aiki a za a zo nan kamar ofis ne ko? zan faɗa iya kuri ina rubuta wannan ne so za mu ci gaba nan shine British Invasion Gallery inda ya tabbatar da lokacin da turawan mulkin mallaka suka yi abin da suka yi a yayin da suka shigo kasar Hausa mostly Kano Katsina da Kano
wannan shine sarki Abdullahi Aliyu Babba lokacin da suka yi approaching ɗinsa in 1901 before they came back in 1903. Wannan shine first attempt da suka zo kuma bai ba su dama ba dangane da tattauna da abubuwa da izo a fadarsa cewa mutanen nan ga abubuwansu ga abin da suke tafi da shi. Wannan shi yasa sarki bai nuna amincewa ba, suka tafi suka koma Lakwaja suka gina barikin sojoji ko 'yan sanda wanda suka da ɗiba zuwa wannan yaƙi wanda shine sarauniya suka sako tura suka samu su British Expeditionary Forces, wannan haka suke kiransa a lokacin. So wannan ne ba su dama ba sun yi massive recruitment na mutanen da suke area wajen kamar Nufawa, Yarba da dai wanda suke gefen wajen. Wannan su ne sojoji na farko wanda suka kasance wanda aka hauro arewacin Najeriya aka yi yaƙi da su a wannan garuruwa guda uku. Shine zuwan su Kano nan bayan an musu training by Lugat ga su nan an musu training kuma wannan ita ce kofa ta nan gidan wacce take a yau tana martaba shekaru 580. Ana ɗauke ta wannan kofa ka ɗauke ta. Point ɗin salata na bi kawai. Ka ɗauke ta gaba tun kudan kofar nan gidan ce tun lokacin da aka gina gidan nan har zuwa yau. Okay, wannan gidan da Saboda aka yi wannan kuma ranar da aka gwabza yaƙi ɗin kenan da su ainihin turawan da mutanen Kano. Ga su wannan bindigogi da nuna muku a waje ga karaman nan ga babban nan, wannan shine ibada dama bayan an yi wannan yaƙi. Su kuma mutanen Hausa wannan kaya dai da muka sake gani a galari na biyu su mashi su kwari da so wannan shine abin da suka mallaka na dangane da kayan yaƙi irin nasu. Wannan shine ibada dama su turawa suka samu nasara saboda sun zo da manyan bindigogi. To gashi nan sun ɗauki sarkin Kano Alhaji Aliyu Babba sun tafi da shi na Lakwaja exile kuma sun naɗa ƙaninsa Aliyu Abbas kenan as the emir of Kano in 1903. Wannan abin da ya faru. Wannan kuma shine Lord Lugat daga One West Rebel waɗanda suka zo suka yi wannan yaƙe-yaƙe da arewacin Najeriya. A baya kaɗan kuma nan hoton sarkin ne da matansa kafin ya tafi gudun hijira. Gashi nan mata 6 babu mamaki mata aure 3 kwarkwara 3 ko mata 2 kwarkwara 4. Wannan dai abin da damarsa ta mallaka ne. Wannan kuma in 1958 proceeding to our independence which eventually we got it in 1960. Wannan Lancaster household meeting da aka yi kenan ga delegates din Najeriya ga sunan wanda suka shige gaba da yunkurinsu da taimakon Allah da abubuwa dai aka samu yancin kai a 1960. Wannan before then kuma sarauniya zuwan ta Kano 1957 lokacin sarki Sunusi na ɗaya kenan. Ita da mijinta ga sanan da wannan. Bayan haka mun samu yancin kai akwai shugaban ƙasa na farko Dr. Nnamdi da kuma sa Abubakar Tafawa Balewa a Prime Minister. To wannan din kenan. Akwai tambaya? An gane to ku zo mu. Ina shine kamera ta shi daga ya fita zaka bi shi. Allah ku dan ba mu bi shi kana. Ya hakuri kafin da wajen ba shi da girma mun ka shiga sai mu yi ina ga kamar ko za mu kasa mutane ne kamar 7. yawa So I be very tiny. Yanzu a raba da Allah a fara shiga kamar mutum mu raba 10 ko? Ke ce mai kula da wannan kenan. A raba Yanzu ne miki tambayoyi zaki bani ansa da abin da aka yi. Discussion din naki. A to. Kina san A raba 10. Yanzu Dani ka bi shi kai haka. Kai ka fara shigowa. yawa idan aka yi bayani in ya so sai su shigo. Kan kai ka shiga nan ka tsaya. Shine za ka samu audience din yadda aka gani. Then you view all the room details. You view it. Video it. All angles. In ya so sai ka abin da ya isa? Yayi. Ai bayani. Nan shine ainihin daki wanda muke baje kolin al'ada ta Bahaushe a zamanin baya kuma har yanzu. Inda ake yi wa yara aure su tafi ɗakin mazajensu wanda muke expecting har yanzu ma mazaje su Allah ya ba responsibility na su gina wajen su kuma mata su shigo da kayan zama wanda ya haɗar da gadansu. Wannan shine gado na tukurwa wanda aka gada al'ada iyaye da kakanni ka gan shi yadda yake ka gan shi ko shine muke ce masa gadon tukurwa kenan. Wannan luru kenan shine bed sheet din. Akwai katifa ta rimi ko ta roba. Wannan ita ce taskira asirin mai daki. Ga fifi nan
wannan matar tana nuna kaɗi ne wanda ake samu ake yin wannan blanket ɗin da kayan maza da mata. Wannan tandu ne wannan tandun shine wanda mutane da suke amfani wajen tafiye-tafiye wajen ajiye liquid substances kamar zuma, man shanu, ruwa, mai da duk abin da za ka iya ajiya for long time. To wannan kenan. Sannan kuma sannan a nan baya ɗan ciwo haka sai capturing din nan akwai adudu wanda ake zuba kayan zance, ga randa, kujera, tulu, randa, koranta na dama fura da suwaye, akushi da muke cin abinci, tasoshi da ake jere, zunguru da ake lalle, shantu da ake kiɗa, da taskira da kuma dutsen niga yadda ake yin amfani da shi mutanen da yana a waje, talle na miya da shauran wannan kwarya abin da muke shi a nan. To da Allah sai ka turo wasu wannan sai su saboda ina da tambaya guda ɗaya. Taskirar nan ina jin sunansa ana ce asiri mai daki. Karin bayani nake so. Taskira wannan ma taskira ne hawa uku. Shi abin da ake nufi da taska. Na'am. Kafin a ce kira din. Shi taska wajen ajiya kenan shine taska. To shi kuma ita amaryan an ce asirin mai daki, ita amaryan duk abin da ta boye dan ita ce ta san sirrinta shi ake ta taskira asirin mai daki. Idan kuɗi ne ko gol ko waye ka gan ita ta san me ta boye nan, kuma kai da ka shigo nan bai lalle ka san cewa me ma a cikin nan ba, kaga ya zama asirce kenan. To wannan ka fuskanta. Tambaya na biyu, an kira wannan da wani suna da ban sani ba, tandu yawa to amma na san cewa wai an ce ana sa kamar tozali a wannan shi ne tukunya kenan, kayan girki. Wannan kuma dutsen nika, wannan ma dutsen nika, wannan ma dutsen nika. mun zo discussion daga makaranta muna gidan